Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda ka gani tun a title na wannan bidiyo, yadda za ka koyi kwamfuta darasi na biyu. Wanda haka yana nufin mun kawo darasi na baya kenan, wato na ɗaya. Idan ba ka kalli wannan ba, za ka iya ka duba description na wannan bidiyo. Na kawo maka link na wannan bidiyo, sai ka je ka fara kalla tun daga na ɗaya, sannan sai ka zo na biyu. Wanda kuma insha Allah wannan shine darasi na ƙarshe a theory. Mun kawo yadda za ka koyi kwamfuta cikin sauƙi. Wannan kuma muhimmin wani application na kawo mana wanda za ka koyi shortcut a ciki. Daga nan kuma insha Allah bidiyon mu na gaba a ɓangaren da aka koyi kwamfuta, za mu fara yi ne practically, wato da kwamfuta. Kai dai kawai ɗan uwa, ka ci gaba da biyo mu a wannan channel domin ganin yadda za ka koyi kwamfuta mataki-mataki cikin sauƙi. Yau kuma na kawo mana wani application ne wanda zai taimake ka gurin ka koyi shortcut. Wanda sanin kowa ne cewa duk wanda ka ga ya iya kwamfuta sosai to ya iya shortcut. Kuma shortcut suna taimaka maka sosai gurin amfani da kwamfuta cikin ɗan takaitaccen lokaci. Domin ganin wannan application, daure ka biyo mu a wannan ɗan takaitaccen bidiyo. Kafin nan ɗan uwa, da Allah kada ka manta idan baka danna mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all domin samun takaitaccen bidiyon mu daga zarar mun ɗora sai ka zo ka kalla. Ka duba description na wannan bidiyo, na ajiye maka link ɗin shi, sai ka je ka yi download. Bari mu buɗe application ɗin. Idan ka shiga application ɗin, bayan ka saita shi ka ba shi dama, fuskar farko da zai fara nuno maka shine wannan. Wa'innan duk in ka shiga ciki duk shortcut ne da ya kawo maka a abubuwan da suka shafi Windows, Apple da dai sauransu. Bari mu shiga na farko. Idan ka shiga, za ka ga general shortcut keys ne wanda suka shafi Windows. In ka shiga, ga na farko wato F1 display help, F2 rename selected item. Maimakon ka je sai ka je kan item, ka yi right click, sannan ka je rename. To ga shortcut inda kana danna F2 a selected file ɗin da kai ko folder, zai baka dama kai renaming ɗin shi ba sai ka bi ta long procedure ba. Nan in ka duba duk abin nan ne, shortcut ne ga irin su Control A, Control C. Maimakon Control A, in ka yi feji 1000 sai ka yi dragging out kenan, ko a wani gurin ka zo har ƙasa ka yi selecting. Direct kana danna Control A, ka yi selecting ɗin duk abin da kai. Ko kuma a Corel ɗin kana so ka yi grouping ɗin abubuwan da kai, kawai sai ka yi Control A. Ka duba nan duk shortcut ne sosai da sosai. Sannan in ka biyo nan, bari mu shiga na biyu. Ga ɓangaren da ya shafi Apple, ga document shortcut. Ka fito nan ga common shortcut keys. Bari mu shiga na uku. A taƙaice kar bidiyon ya cika tsawo, za mu rinƙa bayanin sa a taƙaice. Ga Ubuntu, kamar yadda gani a nan Control A select all, Control C shi kuma kai copying kenan, copy a selected item. Control V kuma shine inda za ka yi pasting ɗin abin da kai copy, kamar a waya kenan. Shi kuma wannan Control A yana nufin kana so ka buɗe new file kamar a Word, Corel, Adobe, Excel. In kana aiki kana so ka buɗe wani new file ɗin, sai ka danna Control A. Control O kuma shine kamar in kana cikin aiki a wa'innan softwares na lissafa, kana so ka koma ka buɗe wanda ka riga ka yi, sai ka danna Control O. Control S kuma domin ka saving ɗin abin da kake yi. Control W kuma shine ka rufe current page da ka buɗe ta hanyar amfani da Control A. Sai kuma Control Q shine inda za ka fita. Idan ka fito nan za ka ga duk su ne. Ga na Excel, ka shigo ga mai buƙatar iya Excel, za ka iya zuwa ka nazarci wannan application ɗin. Insha Allahu zai taimaka maka sosai kafin mu fara kawo practically. Sannan ga Word, Microsoft Word. In ka shiga ka ga duk wa'innan shortcut ɗin na baya, kusan duk wasu ma ka gan su a nan. In ka nazarci wannan application zai taimaka maka sosai da sosai. Sannan ga nan ma keyboard shortcut
duk in ka biyo su za ka ga nan duk shortcuts ne. Na tabbata application ɗin nan zai taimaka maka sosai da sosai ga mai buƙatar ya iya kwamfuta. Ga tali nan za ka shiga, duk inda ka duba za ka ga cewar shortcut ne kala-kala a ciki. Insha Allahu nan gaba kaɗan za mu fara kawo practical, a gani. To kada na cika tsawaita muku bidiyon, a taƙaice wannan shine application ɗin. Ina fata ka ji daɗin wannan darasi na biyu, kuma za ka danna mana subscribe domin kasancewa da wannan channel a lokacin da zamu fara kawo practically akan yadda za ka yi amfani da kwamfuta bayan ka koye ta. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Da Allah idan bidiyon nan namu ya burge ka, ka danna mana alamar like.